Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Masu bibiyan mu a wannan channel din mai suna M Sani Sufi TV, muna roƙon ku danna mana liking a wannan bidiyon, kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mu. Da magani a gonar yaro. Bincike ya tabbatar da rake tana da matukar muhimmanci a jikin ɗan adam. Na farko, shan rake yana taimakawa koda domin kare ta daga dukkan wasu cututtuka. Na biyu, shan rake yana saukar da hawan jini. Idan dai dage da shan rake, kana shan rake su insha Allah za ka samu sauƙin hawan jini domin yana saukar da hawan jini. Na uku, shan rake yana saukar da zazzabi mai tsananin zafi. Idan dai har kana cewa shan rake, insha Allah duk tsananin zazzabin ka insha Allah in dai kana cewa shan rake, so yana saukar da wannan zazzabin insha Allah. So rake dai tana da matukar muhimmanci sosai, kaɗan kenan daga cikin abubuwan da rake yake yi a jikin ɗan adam. Insha Allah in dai har Allah ya bamu iko, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da rake take yi a jikin ɗan adam insha Allah. Masu bibiyan mu a wannan channel din mai suna M Sani Sufi TV, muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode, sai an jima.